Allah ya hore ma mace ɗaya lalura ce. Wallahi mace ɗaya lalura ce. Malami mata ɗaya da kai nake. Da haka annabi da ya ce kana so ka ji daɗin aure to aure mace. Idan ka ƙara biyun nan da aure ya ƙara ma daɗi ka ƙara ta uku. Da ka ƙara ta uku nan to cike ta wurin. Allahu Akbar. Ka gama cika sunna ta Allah subhanahu wa ta'ala. Astaghfirullah. Adalci. Mutukar a dangane da kwananka in ka shiga ɗakin matarka a nan wajejen annabi sallallahu alaihi wasallama bai ce kai adalci ba. Idan wannan ta fiye soyayya da ba da kulawa babu laifi ka fara ba kai bace kuna shan soyayya. Amma in ita wannan in ka zo na farko ba wanka ba ta kamshi ba ta iya kalamai ba ta iya soyayya ba ta iya taɓocin ba ta iya to ba shakka za ka yi jin bacci ma ga tafi da kai. Wani Allah bai tafi ka bai sa kai bacci a ɗakin wancewa. An fahimta amma raba kwana wannan ya halatta in kai kwana biyu a nan a can ma ka je kai kwana biyu. An fahimta? Sannan in ka auri bazawara ma'ana ƙara aure ka ƙaro bazawara to abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa aqama indaha thalasa thumma qasama. Annabi ya ce idan ka auri bazawara to za ku kwana ɗakin da kwana uku sannan sai ka raba musu kwana kai da amare. An fahimta? Sannan kasance bikira budurwa ce sai annabi ya ce a kama indaha sab'a thumma qasama. Sai ka kwana ɗakin da kwana bakwai ka sha soyayya ka ta amarya. An fahimta? Sannan sai ka raba musu kwana. An fahimci bayanin? To haka wannan shine annabi ya tsara mana babu abin da addini ya tsara. Sannan bayan an yi auren kuma kafin mutum ya zake wa iyalinsa akwai wani kuskure da muke. An gane zakewa kafin mutum ya sadu da matarsa kwanciya ta aure jima'i kenan. An fahimta? Akwai addu'a da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wadda mafi yawa muna barin ta. Shi yasa zaka ga ka haifi yaro rabi shedan rabi mutum. Kayi ba zai ji maganar ka ba. Wani yaro ma kana mai fada yana ma dariya. Kuma wallahi ba komai ne kawai haka ba rashin addu'an nan ce. Kun yi tarayya kai da shedan. Kamar yadda annabi ya ce idan za ka ci abinci yake cewa sammin laha ka ambaci sunan Allah kul biya minika in za ka ci da hannun dama astaghfirullah kuma za ka ci gaban ka wannan ladabin cin abinci ne. To haka annabi ya ce dalilin sa aka ce kai bismillah domin za ka kori shedan. Shedan kazami ne mutum ne wanda datti da kazanta a tattare da shi. Idan ka sa hannu kana cin abincin nan shi ma yana sa hannu yana ci kuma yana zubo da miyansa da na baka ya dawo ma cikin wani abinci haka kake ci amma kai ba za ka gani ba. To sai annabi ya ce kai bismillah in ka manta ba kai ba sai ka ce bismillah fi awwalihi wa akhirihi shi dan zai bace daga wajen. To haka in ka zo tarayya da matarka daga lokacin da ka zo baka yi bismillah ba baka yi wani addu'a da manzo Allah ya koyi ba da ka kwabe wandanka shi dan shi ma zai kwabe. Kana sawa shi ma zai sa. Sai ga ana haifi yaro rabi shedan rabi mutum. Akwai yaro da kai kana ganin shi kai kasan wannan akwai shedan a jikinsa. Kai dai baka yi iyayen kawai rashin mutunci ba amma sai ka ga yaro kai astaghfirullah. To akwai barin addu'a da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba wata addu'a bace gata. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ka zo zaka zaki wa iyalinka sai ka ce bismillah Allahumma jannibna ash-shaytana wa jannibi ash-shaytan ma razaqtana. An ji lafazinta bismillah Allahumma jannibna ash-shaytana wa jannibi ash-shaytana ma razaqtana. Allah saka da alkhairi. Wannan ita ce addu'a da ake yi gabanin mutum ya kwanta da iyalinsa domin neman zuri'a ɗaya ba. ‘Ya'ya na gari wanda annabi ya ce ku aure ku hayyafa domin in alfahari da kura na alkiyama. Ba ‘yan kanana ba, ba ‘yan daba ba, ba barayin waya ba, ba ‘yan sara suka ba. An fahimta? Wannan hadisi ne mai kyau amma ba ku samu murda hadisin. Sai kawai ke tayo aure ba manufa ba ka da abin yi baka sanya za ka kula da tarbiyyarsu ba. Labudda an yi su a yawan kiyama wallahi sai an tambaye ka ranar kiyama. Dan haka annabi ya ce kullukum ra'in astaghfirullah kullu ar-ra'iyati dukkanin ku masu kiwo ne kuma za a tambaye ku akan kiwon da aka bauta. Daga ciki akwai al-imam ra'i shugaba mai kiwo ne kuma za a tambaye shi akan kiwo. In ma sallah ce aka sa kake ja ko wasu al'umma kake ja ko ƙasa ce kake shugabanta al'umma wallahi sai an tambaye ka. Sannan abu na gaba aka ce ar-rajul ra'i magidanci mai kiwo ne kuma za a tambaye shi akan kiwon da aka bashi. ‘Ya'ya biyar ne da kai, ‘ya'ya goma ne da kai ya ka tafi da rayuwarsu, ka yi adalci a tsakanin su kuma kaiwa. Ba fa kai kaɗai kake da haƙƙi a kan ‘ya'yanka ba.
akwai haƙƙin iyaye akan ƴaƴansu, akwai haƙƙin iyaye akan iyayensu. Duk yaron da ka sake ka haife shi baka ba shi tarbiyya ba, baka ba shi ilimi ba, baka ba shi lafiya ba, baka kula da rayuwar shi ba, ya rayu cikin kunci, ya girma cikin kunci, baka shaku da shi ba, ƙarshe wani yaron yana shekara 5 zuwa 7 mahaifin zai kama shi ya mai aski ya tura shi gabas karatu, ba zai ƙara kula da rayuwarsa ko je ziyararsa ba ko ya duba shi ba har sai ya girma ya zama mutum. Ta yaya zai ji tausayi? Astaghfirullah. Ta yaya zai gane kai mahaifinsa ne? Wannan kuskure ne da ya sa muke sakin wasu yaran su zama ƴan kalare, ba komai ne kawo haka ba, yawan auren mara manufa. Aure in dai babu manufa annabi bai yadda a yi shi ba. Daga cikin sahabbai akwai wanda sun mutu ba su da aure, daga cikin magabata akwai wanda sun mutu ba su da aure, amma mutukar kasan ba za ka iya rike wannan magana ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi domin neman rabuwa da Allah lafiya ka hakura da auren har in ka san za ka iya kiyaye